Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda na alƙawarin kawo muku bidiyo akan yadda za ku rage ma TikTok cin data a wayoyinku. Alhamdulillahi ga bidiyon na kawo kamar haka. Da farko za ka je daidai inda TikTok ɗinka yake kamar haka, za ka dangwala TikTok ɗinka. Bayan ya buɗe kamar haka, insha Allahu sai ka shiga nan wajen profile ɗinka, zai kawo ka nan. Idan ka shiga profile ɗinka za ka yi dubo zuwa sama, za ka ga inda aka yanka ƙwara uku a can sama, za ka dangwala nan wuraren. Zai kawo ka daidai nan, to za ka zaɓi inda aka rubuta setting and privacy. Idan ka zaɓi nan wuraren zai buɗe ma kamar haka. To bayan ya kawo ka nan sai ka ɗan ja rubutun yayi sama. Bayan ka ja shi a hankali, za ka ga inda aka rubuta data save. Bayan ka ga inda aka rubuta data save, za ka shiga daidai nan wuraren, zai kawo ka nan gun. Idan ka shigo za ka dangwala wannan zai buɗe haka, zai koma green. To daga bayan haka insha Allahu za ka ga sauƙi sosai a wayarka tun lokacin da ka shiga TikTok. Mun gode. Ku yi mu subscribe a YouTube ɗin mai suna Jikan Bako TV.